ta zarce lu'ulu'u zinare, albarkar uwa ta zarce da lahabani in kare, albarkar uwa tana kofar aljanna da annuri. Matasa yara mu bi iyaye ba mu ba shari, lokaci din har ya zo wata rana labari an kai jifa ƙasa zai zo. Allah cikin buri na zamo wani a cikin mawaka, Allah kaɗai shari. Mahaifiya kin yi mini komai du'a'i na alkhairi. Ta zarce dukiya da ɗan ƙaruna, mahaifiya ta cika shi fitsari daidan tare ne. Don Allah matasa mu mahaifiya rayuwar mu ta yi tsani, matasa masu aure ce ne in kayo gidanka, garba biyo kai wa maman albarka ta zamsani. Wata tara ta sha wuya, Allah ka cece ni. Yi wa mama na abin alkhairi, Allah cikin buri. Yan himma na zamo mawaƙi a cikin ku na buri. Bayyukan waka ya bi iyaye ya yi tasiri, ya zamo babban mawaƙi du'a'i na alkhairi. Za ka yo ka bi iyaye a cikin sawa shiri, Faruƙe Suleiman abokina ne na alkhairi, Naziboyi shi ma aboki na du'a'i na alkhairi. Allah ɗaukaka ni na yo shura a waƙa cikin buri, domin darajar ma'aikina annabi mai ribin kairi. Nan shi ma abokina addu'a cikin buri, halifan mama na moni Allah kaɗai shiri, halibson shi ma abokina du'a'i na alkhairi. Yusuf ɗan anti abokina Allah kaɗai shiri, mahaifiya ta sai da ke duniya zanayo tasiri.